komai na da lokacinsa su basu fargaba na gane hakan ya sani ba zan bugu ka ba siyasar kasar mu ta zama sai da yan daba alamar karfi hakika tana ga mai giba mace kasa ya kyale shuri tana da haddari ai ɗaukaka ba ta zuwa dole sai da jinkiri mai laifi shi za kama a sawa sasari baki har idan baki ne baya zama fari soyayya ruwan zuma ce a yadda na jiyo ni ma za na ba masoya na sai ku garzayo wanda ya fi ka dole shi za ka dinga kwaikwayo a kaina ina da hadda ku ji ta zambiyo mu dai masu yintini ne gare ku al'umma abun wanda bai sani ba ya ƙari shi kuma a waka ina da sako kofan gurin zama wake ni nake da kaina kuje na tantama kuka sai ranar rabewa in an yi shakuwa akwai al'azab idan an ka kalli kainuwa zan ja hankalin matasa a wanga rayuwa ku ne garkuwar mutane ku samu nutsuwa ku ilimi ku nema aiki da kan kushi yafi ruwan sama kan ya tsuge sai an yi yayyafi maciji uban kuna ma jikinsa kwai dafi da girma da kyau na ɗaki yana biɗan rufi da mutu akan yi lambu aje a shakata ku shaidawa masu cuta akwai madakata aljanna muka fata ta zama tabbata ba zaɓar ruwa ake ba in za a karauta kama da wane ba ta wane batu na gaskiya ai dan adan yana da shari a nemi kariya me san ya kama fari sai ya musafiya kifi ba kashi jikinsa amma akwai kaya mu dai duka yan adam ne mu dinga nazari mu bar hasada da kyashi juna mu bar hari mu dan kudi da arewa mu daina hanzari rike Allah zaka zama nan gani fa nan bari ba dan ni ba yan arewa ku kama na gida nishadi da mu kudin gai kudi na gargada juna in mukan mutunta riba za mu ci da haushi za ya samu gurbi ga masu hassada samu na ga ya saka wasu na ta tutiya sun zo cikin abokan su ta fariya ai garu na ya wuce ma ku gane duniya farke shi aka sani ya fi zura tafiya a yanzu in kana abunka in bewa wasu ba to dukkansa za su kushe halin ku bai ba mai yau da gobe samu dace ba don halin mu ba kayo rahama gare mu ba don aikin mu ba mi tsoron gamo da Allah karkashin ƙasa liman duniyar gayasa waɗansu na kisa ina shaida kwarjini ba kamar ya damusa fahimtar kasa ka auna ruwa jinin ƙasa BAS a yanzu zan rika a zuciya zama ya haɗa ni da masu take gaskiya wanda ya aika kuskure to ya nemi yafiya mawaka akwai kalamai da jera kafiya AS karfaza na kowa na barku yan uwa sakonnin ku sun yi sheni na ta gaisuwa da rai da lafiya wa taran da haduwa rukun da zan yi rabu sarki ya